Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna matsalar surka na marubuciya Anasiya Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Hikima TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da sauƙi Umar, Sumayya ta faɗa tana tashi zaune bayan sun gaisa ya fita. Wannan wani irin ciwo ne da ya hana zuwa makaranta? Samhat ta faɗa tana cire hijab ɗinta. Ke dai bari, ina tashi na ji baki ɗaya ba na jin daɗi. Ya ce mu je asibiti ai muna zuwa likita ya auna ni sai ya ce ciki ne da ni na tsawon wata 3. Shirin da Sumayya ta yi ne ya sa Samhat magana. Da gaske? Dan Allah. Samhat ta faɗa tana dariya. Ke dai bari, cewar Sumayya. Kaɗan suka taɓa hira yayin da muka yi salama muka tafi. Muna zuwa ƙofar gida ya yi fakin to ƙaramin mai gida. Ka zo mu je ka gaisa da Umma. Samhat ta faɗa tana gyara hijab ɗinta. Shi kenan mu je mu gaisa. Umar ya faɗa yana shoki daga mota. Assalamu alaikum. Samhat ta faɗa tana shigowa. Baba Anna ce ta amsa baki a buɗe domin tunda aka kai lefe ta ruguzo ta ga kuɗi Umar ne ya gaishe ta, ya ciro kuɗi ya bata ta karɓa tana godiya. Ɗakin Umma muka shiga bayan Umar ya gaishe ta ya ciro kuɗi ya bata amma fur ta ki karɓa sai haƙuri. Yayyamai da kuɗin ba tare da ta karɓa ba. Salama ya musu ya tafi. Umma ina wuni? Samhat ta faɗa tana cire hijab ɗinta. Lafiya lauya mutanen gidan in ce ko suna lafiya. Cewar Umar da take kunna fanka sakamakon nefar da aka kawo. Suna nan lafiya sun ce a gaida ki. Samhat ta faɗa tana karɓar kwanon da Umma take miƙo mata. Nasiha Umma ta yi mata na ta zauna lafiya da mijinta da mutanen gida. Sai da ta yi la'asar sannan ta tafi gidansu. Ruƙayya ba ta nan sai innarta. Ta je ƙauyen babansu sun ɗan yi hira sannan ta yi mata sallama ta tafi gida. Ko da baba ya dawo shi ma yi mata nasihar zaman aure sosai. Sai bayan isha na jiyo hon daga waje miƙewa ne na ce Umma bari na zo na tafi ina jin ga Umar can ya dawo. Samhat ta faɗa tana sa hijab ɗinta to Allah ya kiyaye ya kai ku gida lafiya. Jakarta ta ja ta yi waje. Ta yi mamakin rashin ganinsa a waje amma sai ta danne mamakinta. Ta buɗe motar ta shiga. Wa kika maida direbanki? Abdulrazak ya faɗa yana danne wayarsa sai a lokacin ta ɗago. Ba ko muzu ta fito sai a lokacin ta ga ashe ba motar Umar ba ce. Ta furta a hankali ta buɗe gaba ta shiga. Barka da yamma fatan kawo ni lafiya. Samhat ta faɗa tana ajiye jakarta a kan cinyarta. Bai ko kula ta bai ja motar suka gaba ba su nisa bai tsaya. Yayin da ya juyo ya kalli da cikin takaici da ɓacin rai ya ce, wai ke in kin yi laifi ba za ki iya ba da haƙuri ba ne? Abdulrazak ya faɗa yana ƙara kafe ta da ido. Wasu zafafan hawaye ne suka wanke mata fuska gaci ta kasa magana. Ganin hakan ya sa shi ƙara jin haushi. Wato ke mai bakin kuka kin yi laifi kuma kin bi mutum da kuka. Cewar Abdulrazak. Cikin kuka ta fara magana ni ba laifina ba ne kuma na yi kamar yadda ka ce na taho aka hana ni ƙarasowa. Samhat ta faɗa tana ci gaba da kuka. Tuni ya fahimci zancen inda ya dosa don haka ya jawo ta jikinsa ya fara rarrashinta. Har sai da ta yi shiru sannan ya ja suka tafi. Har ɓangaren ta ya raka ta sannan ya fito washe gari bayan ta gama shiri na zuwa makaranta. Ta je ta gaida su anti da mom tana fitowa ta ga Umar yana jiranta don haka ta shige mota suka tafi. Kafin su karasa ta hango motar mijin Sumayya ya ajiye ta ya juya. Umar yana yin fakin Ruƙayya na karasowa makaranta. Gaisawa suka yi da Umar muka yi wajen Sumayya ina yi mata ya jiki. Amsa musu sai da sauƙi. Bayan an taso mun dawo gida wanka ne na fito falo ina zama ya shigo da gudu ya ɗane mata cinya. Barka da dawowa mai gidan. Samhat ta faɗa tana ɗora shi akan kujera. Matar ya ke ma ya karatun. Cewar Abdulhakim dariya ta ce wato kai dai akwai manyanci. Komai aka faɗa kai ma sai ka faɗa. Samhat ta faɗa tana mai ja masa hanci fita yayi da gudu. Khadija ce ta shigo ta ce matar wallahi yanzu kina fama domin na fuskanci autan mom ya takura miki. Khadija ta faɗa tana zaunawa akan kujera murmushi ta ce ina wata takura ga wanda yake taya ka hira. Samhat ta faɗa tana kunna kallo a waya. Haka kika ce amma dai auta sunansa
asalin takura bare ma ke da ba kya son magana. Khadija ta faɗa tana buɗe wani littafi da ta shigo da shi. Matar, ya yi miki ankon Kaduna kuwa? Faɗin Khadija da ta ɗago tana kallon ta haɗi da jin amsar da za ta bata. Ina jin ya ba Mom kuɗin. Na ji tana yi mai maganar. Samhat ta faɗa tana ƙoƙarin danne damuwarta. Haka dai shiru ba don ta yarda ba. Yau saura kwana nawa bikin? Cewar Samhat saura fa sati ɗaya. Khadija ta faɗa tana danna wayar hannunta. Allah ya kai mu. Samhat ta faɗa tana kallon wani littafi. Hira sosai suka yi sai dare sannan ta tafi. Ta tafi. Misalin karfe 10 na ji alamun motsi a falo. Na ji tsoro sosai na kasa koda motsi jira nake na ji abin da zai faru. Ji ne an turo ƙofar ɗakin. Rintsa ido na ina ta karanto duk addu'ar da ta zo bakina. Jin an kunna fitilar ɗakin na ƙara ƙudindinewa a bargon. Jin an taɓa ni na tashi a zaune a firgice, haɗi da furta addu'a da ƙarfi. Ganin a firgice take ne ya sa shi rufe mata baki da hannunsa. Sannan ya kai bakinsa sai jin kunnensa ya yi mata magana da sauri ta buɗe idanunta. Ganin shi ne ya sa ta ƙara rungumin shi haɗi da sauke hotunan nauyin ajiyar zuciya. Sai da ya tabbatar da ta samu nutsuwa sannan ya ce to sarkin tsoro, zo mu je mu yi alwala, mu yi sallah. Abdulrazak ya faɗi yana jan hannunta zuwa bayin da ke ɗakin. Ba ta yi musu ba suka yi alwala sallar nafila suka yi raka'a 2. Sannan ya ɗaga kanta ya addu'a. Ganin yana ƙoƙarin cire lafiyar jikinsa ya ta yi magana. Don Allah ka tafi kada Mom ta zo nan. Samhat ta faɗa tana juya masa baya. Sai da ya feshe jikinsa da turare sannan ya je inda take. Murya can ƙasa-ƙasa ya ce ai Mom ɗin ba ta nan ta je Zaria. Yau biki je ba ne? Cewar Abdulrazak. A haka suka faɗa gado hannu ya sa ya kashe fitilar ya ce kin ga yau sai na taya ki kwana ko? Ganin irin ta'asar da ya yi ne ya sanya shi lallashinta. Sai da ta yi shiru, ganin ta yi bacci sai ya kwantar da ita ya fasa yi mata wankan bai ankara ba ya ji ana kiran asuba. Da sauri ya duro a kan gadon ya bayi alwala ya ɗauro ya tafi masallaci. Har ya dawo bata tashi ba don haka ya ce ba zai tashe ta ba. Taba jikinta ya ji zafi ɗau, don haka ya fita ya je ya ɗau mata magani fita ya kuma yi. Kai tsaye ya ɓangaren anti yana shiga ya ga ta fito daga kicin. Don haka ya durƙusa ya ce barka da asuba. Ganin ta amsa kuma ya ƙi tafiya ta san akwai wani abun don haka ta ce, na anti, ya aka yi ne? Anti ta faɗa tana kallon sa cikin jin kunya ce anti Samhat ba ta da lafiya. To yanzu gun aiki za ka wuce? Anti ta faɗa tana kallon sa a zan ɗan jira zan yi mata allura. Abdulrazak ya faɗa yana miƙewa. Bayan ya fice ta bi bayansa tana zancen zuci. To ita wannan yarinyar me ya same ta haka? Haka ta tashi ta nufi hanyar ɓangaren. Ko da ta shiga ba kowa a falo kai tsaye ta shige ɗakin. Tun kafin ta ƙarasa ta jiyo shekar kukanta da sauri ta ƙarasa ta ce lafiya kuwa me yake damunki? Kasa magana ta yi don haka anti ta sa hannu ta ɗago ta. Jin ƙarar da ta yi ne ta gane akwai matsala don haka ta sake ta je bayi ta haɗa mata ruwan zafi. Da ƙyar da lallashi ta sa ta shiga ruwan sai da ta ga ta gasu sannan ta taimaka mata ta fito. Sai ta zauna da ita a gefen. Maza ki shirya bari na haɗo miki ti. Anti ta faɗa tana ficewa a ɗakin. Da ƙyar ta iya shafa mai tana zaune ta kasa tashi ya shigo. Kawai da kai ta yi alamun ba ta son ganin shi. Cikin sauri ya ƙaraso ya ce afwan ban yi da niyya ba. Ki min uzuri cikin taushin murya ya lallaɓa ta ya sa mata doguwar riga yana zaune da ita anti ta shigo. Miƙo mata kwaf ɗin ti ta ce maza ki shanye cewar anti. Karɓa ta yi ba musu ta shanye allura ya yi mata sannan ta sha magani. Ka tashi ka tafi gurin aikinka. Ko sai ka yi late. Anti ta faɗa tana rufe Samhat da bargo. Ko da ya je kasa aikin ya yi gabaki ɗaya tunanin halin da ya bar ta yake. Duk wani tattali ta samu daga wajen anti gashi sai shi mata albarka take ta yi. Sai bayan magariba ya dawo dalilin wata mara lafiya da aka kawo. Hakan ya sa shi dawowa ba a lokacin ba. Yana fitowa a mota kai tsaye nufi ɓangarensa a falo ya same ta a kusa da ita ya zauna ya ce wash na gaji. Abdulrazak ya faɗa yana cire rigar jikinsa hannu ta sa za ta cire mai takalmi ya ce a'a na yafe ki huta zan cire. Shagwaɓe fuska ta yi ta ce ni dai ka bari na samu lada ai na ji sauƙi. Samhat ta faɗa tana mai cire mai safar. Haka ya haƙura ya bar ta ta taya shi rage kayan jikinsa. Ranar ma a ɓangarenta ya kwana. Yau Mom za ta dawo don haka ya tattara ya koma ɗakinsa gudun faɗan Mom. Yayin da yake addu'a a zuciyarsa Allah ya kawo masa sauyin wannan rayuwa.
Tunda aka ce yau mom za ta dawo take ta jin fargaba saboda in dai ta dawo sai ta je gaisar da ita. In bata je ba faɗa ya biyo baya, in kuma ta je za ta iya gano ta. Sai bayan isha'i sannan ta dawo, Hamdala ta bata fito ba sai da safe. Kuma yau ta tashi da sauƙi don haka ta yi wanka ta shirya. Wajen anti ta je ta fara gaisar da ita sannan ta tafi wajen mom. Gaisar da ita ta yi ba yabo ba fallasa ta amsa. Jim ta ɗan yi sannan ta tashi ta koma ɓangarenta. Inna, kin ga wayar da Mustapha ya kawo mini? Ruƙayya ta faɗa. Yanzu karɓa ta ce kai ta yi kyau Allah ya ƙaro arziki cewar Inna. Amin inda Ruƙayya ta faɗa tana danna wayar a kwance take rufe da bargo. Shigowa ya ga ko tashi ba ta yi ba. Bakin gadon ya karasa ya ce Sumayya, ya faɗa yana gyara mata gashin kanta da ƙyar ta buɗe idonta sakamakon zazzaɓin da take ji. Garin idonta ya tabbatar masa da ba ta da lafiya sannu ko? Ya faɗa yana mai ja mata bargon. Fita ya ɗauko mata magani ya tashe ta sha. Bayan ta shanye ya kwantar da ita ya tafi gurin aiki. Gobe ne za a tafi Kaduna yayin da yaran gidan ma'aurata suka zo gidan domin an ce da sassafe za a tafi. Hakan ya sa gidan ya cika da baƙi kamar a nan ake bikin. Haka na shirya na tafi babban falon gidan. Ba don son raina ba sai don anti ta ishe ni da aiki na zo ga baƙi kuma za a ci abinci. Haka na shiga falon jiki ba ƙwari. Anti da mum na fara gaisarwa sannan na gaisar da yaran gidan da suka zo dukkaninsu. Sun amsa amma ban da Surayya, wacce in ban da rara ba abin da take zuba min. Duk wannan abin da ake Abdulrazak yana kallonsa amma sai nuna kamar bai gansu ba. Sai da aka zo cin abincin kowa ya zauna a kujera amma Samhat na ƙasa a zaune. Ki taso ki zauna. Fadila ta faɗa tana nuna mata kujerar kusa da ita. Wallahi ba ta isa mu ci abinci da ita ba haka kurum. Sai an sa mutum ya kasa cin abinci? Cewar Surayya. Wani mugun kallo ya Abdulrazak ya bi ta da shi. Haba ya Surayya, me yasa kike haka? Matar yaya ce fa? Umar ya faɗa yana mararece fuska cikin ɓacin rai ya miƙe ya bar falon. Kin gani ko? Yanzu kin ji daɗi kin hana shi cin abinci. Anti ta faɗa tana nuna Surayya da hannu. Kuma wallahi ke dai bai dace ki yi wa yayanku haka ba domin ya riga ya miki komai tunda ya haɗa ki da wanda kike so. Amma sakayyar da za ki yi mai kenan? Anti ta faɗa tana miƙewa a gurin. Ke ku ci abincinmu kawai don wannan mai kama da kurarriyar ta zo za ta hana min yara sakewa. Cewar Mam, jiki ba ƙwari na tashi na fita falon ina shiga ɓangare na gan shi a zaune. Ya ƙura wani waje ido daga gani ka san tunani yake. Domin alamu sun nuna bai ma san na shigo ba. A hankali na ƙarasa gurin na durƙusa cikin ranar murya na ce ka yi haƙuri duk ni na ja. Ga shigo. Magana ta maƙale sakamakon jin muryar Mam da ta yi. To munafuka har kin je kin taho da shi saboda ki zo ki kitsa mai zantuka? Mom ta faɗa tana kafe ta da ido. Rashin sanin me za ta ce ne yasa ta sunkuya da kai Abdulrazak ne ya ce haba. Kafin ya magana cikin tsawa ta dakatar da shi kaga ba na son jin wannan zancen naka da aka tsara maka. Mom ta faɗa idonta a rufe da masifa. Wani kallon mamaki ya bi ta da shi yayin da ya tafi zancen zuci. Wai me yasa Mom take haka komai sai ta ce an koya masa kamar wani yaro? Jin tana magana ya sa shi dawowa hayyacinsa. Mu je ina magana kana ji na? Mom ta faɗa tana nuna masa hanyar fita. Haka ya fita ba don ya so ba sai dan an fi ƙarfinsa. Daɓar ta zube a kan ɗaya daga cikin kujerun da ke falon yayin da ta ji kanta na juyawa. Kalmar inna lillahi take ta nanatawa tuni ta fara jin sassauci. Gabaki ɗaya ranar zamanta ta yi a ɓangarenta. Saboda ita a duniya ba abin da ta fi tsana irin wulaƙanci. Sai gab da magariba ta jiyo Abdulhakim a falo yana ta kiranta. Matar ya kina ina? Ya faɗa yana tahowa ɗaki. Gani nan autan Mom, Samhat ta faɗa tana fitowa daga ɗaki. Da gudu ya je ya rungume ta. Matar, ki mun doki cewar Abdulhakim kai auta, kai yaushe za ka girma ne? Ta faɗa tana riƙo hannunsa zo mu zauna na kunna maka kallo na gaji. In na huta zan yi maka. Nan ta bashi ta shiga kicin sai da aka kira sallar magariba sannan ya kawo mata wayar ya ce, matar, gashi, ya faɗa yana miƙa mata. Tana karɓa ya kwasa a guje ya yi waje. Jinjina kai ta ce yaro kenan ba ka da aiki sai gudu. Da ta ajiye wayar ta ci gaba da ayyukanta sakamakon ba ta sallah. Misalin ƙarfe 9 na dare Khadija ta zo ɓangaren Samad. Matar ya anti ta ce ki shirya da wuri gobe. In Allah ya kai mu da wuri za a wuce.
Shikenan Allah ya kai mu, amma bata gaya miki karfe nawa za a tafi ba? Sama ta faɗa tana ɗaure gashinta. Ta ce dai 8:30 za a tafi, kuma ta ce in kin fito ki hau motar ya Umar. Cewar Khadija. Bayan ta mata sai da safe ta tafi, ita ma kashe wutar ɗakin ta yi addu'a ta kwanta. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.